jahilci ne, yaban kai ai jahilci ne, yaban kai ai jahilci ne. Wanda ya ce ya ɗara kuwa karya yake bayya abin kai ba, karya yake bayya abin kai nai ba, mun gane bai adalci ba, mai karya bayya abin kai ba. Zance na ban yi kasala ba, sannan ban yi karanta ba. Wanda ya ce an shi ne karya yake ai ba shi ne ba, wanda ya ce mai arziki ne shi yayi karya ai ba mu ɗauka ba. Dan gora ka waso kanka dan burge ifadawanka da asan su ne ba su gane ba. Isar ka kabar ta iya a isa, kabar ta haɗa sa'insa, ayin haka ba daidai ne ba. Kabari a faɗa maka kai ka isa, kabar ta haɗa sa'insa, ayin haka ba daidai ne ba, ayin haka ba daidai ne ba, ayin haka ba adalci ba. Tirkin kura a gidan karya, ayin haka ba daidai ne ba. Ta koyo kar ka shigo ga asa, ayin haka ba tsara ne ba. In kai haka ai sai ka ci gaba, ka yo nema a gurin ramba. Girman kai ba fa abin yi ne ba, girman kai ba fa abin yi ne ba. Biyayya tsarin bin na gaba, faɗin Allah sarki ba. In ka hana na ai ban sarai ba, ban yau nema a guri na ka ba, dan nema ka ban maka gori ba, kuma ban yi hani kai tashi ba.